ya je zai yi sallar isha'i ne, ya yi raka'a biyu ya yi zaman tahiya, da ya ta uku maimakon ya miƙe ta hudu nan ma sai ya yi zaman tahiya, sai da ya gama sai ya tuna cewa sallar shi bata cika ba, sai ya kuma tashi ya yi raka'a ta hudu, to ya zai ya gyara sallar shi wacce sujada zai yi taraf kuma. To a duk lokacin da mutum ya yi ragi ko ya yi ƙari, dama idan ragi zalla ya yi zai sujada ba'adi, zai sujada ƙabli, wato kafin ya yi sallah, kafin ya yi sallama. Idan ƙari ya yi zai sujada bayan ya yi sallama. Idan ya yi ragi ya yi ƙari ya haɗa, wato ya yi ragi ya yi ƙari, ƙabli ta fi ƙarfi, to sai ya sujada ƙabli. Idan mutum sujada ƙabli ta kama shi bai iya yin sujada ƙabli ba, ya yi sallama, to sai ya yi sauri sai ya ba'adi. Ba'adin ta ɗauke mishi wancan ƙablin. Saboda haka sallarsa ta yi, insha Allah ta'ala. To Allah ya saka da alkhairi. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.